wafi wani iya comedy tsakanin ɗan sholi da ɗan yarbawa ɗan gidan mama iyabo barauniyar kosai. A yau za mu tsefe mu tantance wanda ya fi wani iya comedy. Za mu fara da ɗan sholi. Ɗan sholi, ina so ka mun bidiyo na gani na faɗa wanda masoyanka za su san cewa kayi mai kyau. Bismillah. Za a haɗa mu ne aure, in an yi auren mu sai a sa wani rana sai ki tare ki zo gidanmu. Haka ake yin auren? Daga gani na a bakin titi ka ce min za ka aure ni? Ka ba a titi za a yi auren ba, ka zuwa wuya. Gaskiya ne ɗan sholi, wannan kwamedin da kai ya yi kyau sosai, amma me ina so ka sake gwada min na tabbatar da cewa ba bogi ba ne, ba loki ka kwasa ba. Bismillah. Dalla ku nuna min ofishin 'yan doka. 'Yan doka? 'Yan doka dai ofishin irin turawan nan, jami'ai masu tsaro na garin nan. Ka san ga tarihi ana cewa 'yan doka 'yan mulkin mallaka. To kana ji na? Gaskiya ne ɗan sholi, wannan kwamedin ma gaskiya ya yi kyau sosai. Ina zuwa zan dawa kanka, na baka maki 78. Ina zuwa. Yawwa ɗan yarbawa, kaga yadda ɗan sholi ya yi kwamedi mai kyau. Ina son kai ma ka tsaya ka mun na gani na faɗa, saboda masoyanka suna so ka ɗau wannan gasar da aka sa a tsakaninku. Bismillah. Wallahi sai na ji na sha fiya na kashe kaina. Wallahi shi zan sha wallahi. Karkatan. Baby. La ilaha illallah. Zai sa fiya. Waya. Wayo Allah na. Gaskiya ne ɗan yarbawa, wannan kwamedin da kai ya yi kyau sosai shi ma, amma me ina so ka sake gwada min na tabbatar da kai ma ba bogi ba ne, ba loki ka kwasa ba, don wancan ya yi kyau sosai. Ka ɗan sake gwada ya ɗan fi haka kyau sosai. Ina nufin ba ka san maman ya bata mutu, Allah ya mata rasuwa, ka zo kana kuka. Bai maman yabo ba ne ya mutu, maman yabo ne ya mutu, mamun da su yarinya da muna so wani haisa na bayan layi. Wai su ne maman yabo yi su, wai ba su aura mana si ba, wai su aura mana wani yarinya mama tun dai. Gaskiya ne ɗan yarbawa, wannan da kai ya yi kyau sosai. Kai ma na baka maki 78. Ka kun yi diro kenan. Masu kallo da sauraron mu, kar ku ce mun yi san kai. A ganin ku wa ya fi wani iya komedi tsakanin ɗan yarbawa ɗan gidan mama iyabo barauniyar kosai, ɗan sholi? Ku tantance mana, ku sa mana a comment section. Amma kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar kararra domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Masarauta TV ta fice. Mun gode.